بالإسلام وأكرمنا برمضان وجعل العشر من بقية أيام ليالي الشهر. أيها الإخوة المؤمنون، ومن أزهر فضائلها وخصائصها كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يجتهد في العشر الأواخر ما لا يجتهد بغيره، ومن ذلك أنه صلى الله عليه وسلم كان يبرد الليل فيها، وقد قال كذلك كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا دخل العشر شد المئزر وأحيا ليلة وأيقظ أهله. أيها الإخوة المؤمنون، ومن فضائل هذه العشر ومزاياها أن فيها ليلة القدر التي خصها الله تعالى بخصائص منها. أولا أنه أنزل فيها القرآن الكريم: إنا أنزلناه في ليلة القدر. ثانيا ووصفها رب العزة بأنها خير من 1000 شهر في قوله ليلة القدر خير من 1000 شهر. ثالثا ووصفها سبحانه بأنها مباركة في قوله إنا أنزلناه في ليلة مباركة. رابعا وأنها تنزل الملائكة فيها والروح معهم، أي يكثر تنزل الملائكة في هذه الليلة لكثرة بركتها. خامسا ثم وصفها تعالى بأنها سلام، أي سالمة لا يستطيع الشيطان أن يعمل فيها سوءا أو أذى.
وكذلك فيها السلامة من العقاب بما يقوم به العبد من طاعة الله. سادسا، فيها يفرق كل أمر حكيم، أي يفصل من اللوح المحفوظ إلى الكتبة أمر السنة وما يكون فيها من الآجال والأرزاق وما يكون فيها إلى آخر السنة. سابعا، وأن الله سبحانه وتعالى يغفر لمن قامها إيمانا واحتسابا ما تقدم من ذنبه. أيها الإخوة المؤمنون الصائمون، ومما كان يحرص عليه الرسول صلى الله عليه وآله وسلم في هذه العشر الاعتكاف. الاعتكاف في المسجد تفرغا لعبادة ربه وتحريا لليلة القدر. والاعتكاف في رمضان سنة فعلية، وكذلك قد اعتكف أزواجه من بعده صلى الله عليه وآله وسلم. واتقوا الله عباد الله، وأحسنوا هذه العشر الأواخر باجتهاد وعزيمة وإخلاص، وذلك بالاهتمام بقراءة القرآن وحضور المساجد لإحياء ليالي العشر. وكذلك لا تنسوا عباد الله الإنفاق في سبيل الله وإطعام الطعام على الفقراء والمساكين. وبهذه العبادات الجليلة تكون إن شاء الله من الفائزين من شهر رمضان، فإنه فرصة سانحة لا يتكرر إلا لمن له حظ عظيم. أعاننا الله على حضور العشر الأواخر بسلام وإيمان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين الهادي إلى طريق مستقيم، والصلاة والسلام على خير خلق الله سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، toutes les louanges sont à Allah. Tous nos remerciements sont également à Allah. Allah qui est et reste notre bienfaiteur. Allah qui est également celui qui nous a fait don de la religion musulmane, celui qui nous a fait don de la sunna du prophète Mohammed
sallallahu alayhi wa sallam. Il nous a fait don du Saint-Coran et il nous a fait don du mois de Ramadan et également avec le mois de Ramadan, la nuit du destin, Laylatul Qadr. Nous témoignons que Allah est le seul à être adoré. Nous témoignons également que le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam est son serviteur et son messager. Que la paix, le salut, la miséricorde d'Allah soit sur lui, soit également sur sa famille et sur tous ses nobles compagnons. Mes chers frères en islam, craignons Allah. Craignons Allah où que nous soyons. Craignons Allah à n'importe quel moment. Ayons en nous la crainte de Allah. Prenons avec nous la provision de la crainte de Allah pour le grand jour. Le grand jour qui nous attend. Le jour qui n'a pas d'égal. Le jour que Allah a appelé Yawma yaqumun nasu li rabbil alamin. Le jour où les gens se tiendront debout devant Allah, le Seigneur des mondes, pour le jugement dernier. Mes chers frères en islam, craignons donc Allah pour que nous puissions être sauvés le jour de la résurrection. Mes chers frères en islam, très lentement, nous sommes en train de nous rapprocher de la dernière décade du mois de Ramadan. Et vous savez comme moi l'importance, la valeur, les mérites des 10 derniers jours du mois de Ramadan. Aujourd'hui, nous sommes au 14e jour. Le jeudi serait le 20 et les chronomètres sont mis en marche et les fidèles se rapprochent de plus de leur Seigneur. Que Allah subhanahu wa ta'ala fasse que nous soyons encore en vie pour que nous puissions gagner les 10 derniers jours du mois de Ramadan de cette année. Mes chers frères en islam, les 10 derniers jours de Ramadan ont une particularité. Elles ne sont pas comme les 20 premiers jours du mois de Ramadan. Elles sont exceptionnelles. Allah subhanahu wa ta'ala les a choisis pour nous, pour que les négligences que nous avions observées, les cultes avec des erreurs, des fautes que nous avions faites pendant les 20 premiers jours, nous puissions les rattraper les bonnes œuvres, mieux faire, mieux nous comporter pour pouvoir gagner le Ramadan tout entier. Car c'est la fin qui compte et le début. Voilà pourquoi le prophète sallam a souvent l'habitude d'invoquer Allah en disant Allahumma ahsin akibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizi dunya wa azabil akhirah. Oh Allah notre Seigneur, fasse que la fin de toutes choses que nous faisons soit meilleure que les débuts. Mes chers frères en islam, les 10 derniers jours du mois de Ramadan sont des jours que nous devons prendre en compte et avec sérieux. Car Allah subhanahu wa ta'ala les a donnés de mérite. Et le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam nous a montré
qu'il faut encore serrer la ceinture lorsque nous sommes dans ces 10 derniers jours du mois de Ramadan. Car c'est le moment propice pour chaque fidèle de renouer avec son Seigneur, de faire le commerce avec Allah. Car celui qui fait le commerce en vendant son corps, en vendant sa richesse, en vendant son sommeil, en vendant tout ce qu'il a à son Seigneur, certainement il aura à gagner le paradis de Allah subhanahu wa ta'ala. Ces jours sont méritoires. Ces jours ont beaucoup de récompenses. Car le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam redouble d'efforts lorsque nous sommes dans la dernière décade. Selon la mère des croyants, Ummuna Aïchatou, que Allah l'agrée, elle dit, le prophète sallallahu alayhi wa sallam redouble d'efforts dans la dernière décade plus que ce qu'il faisait dans les jours précédents. Cela veut dire que le prophète sallallahu alayhi wa sallam veille toute la nuit. Toutes les nuits de la dernière décade, le prophète sallallahu alayhi wa sallam va les veiller. Elle a dit, le prophète sallallahu alayhi wa sallam, quand on commence la dernière décade, il serre sa ceinture. Et il veille la nuit. Et également, il réveille toute sa famille pour prier avec lui. Mes chers frères en islam, la particularité de la dernière décade du mois de Ramadan se retrouve dans ces choses-là. Premièrement, Allah subhanahu wa ta'ala a révélé le Saint-Coran dans le mois de Ramadan et surtout dans la dernière décade où l'ange Gabriel a fait descendre le Saint-Coran en global, le Saint-Coran tout entier. Alors, nous connaissons la valeur du Saint-Coran pour notre religion. Et si Allah a choisi le mois de Ramadan, plus particulièrement dans la dernière décade, c'est que cette dernière décade a beaucoup de valeur. Deuxièmement, Allah subhanahu wa ta'ala a fait de la nuit le destin dans ces 10 derniers jours. Or, la nuit du destin, comme vous savez, elle est meilleure que 1000 mois. Allah nous dit, Laylatul Qadri khayran min alf shahr. Troisièmement, Allah subhanahu wa ta'ala a fait de cette nuit du destin une nuit pleine de miséricorde, une nuit de bénédiction. Allah nous dit, Inna anzalnahu fi laylatin mubarakah. Certes, nous avions révélé le Saint-Coran dans la nuit de bénédiction, dans la nuit de Laylatul Qadr. Quatrièmement, Allah subhanahu wa ta'ala fait descendre tous les anges, sans exception. Tous les anges avec eux, leur patron, qui est Malaïka Jibril. Tout simplement pour démontrer que c'est une nuit particulière, c'est une nuit de valeur. Cinquièmement, Allah subhanahu wa ta'ala a rendu cette nuit, il l'a appelée la nuit de paix, en disant Salamun hiya hatta matla'il fajr. Paix de Allah sur cette nuit jusqu'au lever du soleil. Mes chers frères en islam, Allah subhanahu wa ta'ala, avec la paix de la nuit du destin, a fait éloigner Satan de nous et il n'a aucun pouvoir sur nous
pour contre-promettre tout ce que nous sommes en train de faire de bien envers notre Seigneur qui est Allah. Mes chers frères en islam, ce qui est encore à rappeler, qui est très important, sixièmement, c'est que Allah dit Fiha yufraku kullu amrin hakim. C'est dans cette nuit-là, la nuit du destin qui se trouve dans la dernière décade, que Allah prend la décision de l'année, le budget de l'année. Allah décide ce qu'il veut pour toute personne au courant de l'année qui va suivre. Car Allah subhanahu wa ta'ala fait descendre de Lawh al-Mahfouz, du grand tableau qui se trouve au ciel, ce qui va se passer pour tous les êtres humains sur cette terre, notamment les fidèles. C'est là qu'il faut revoir le temps que vous allez passer sur cette terre, la richesse que vous allez obtenir pendant toute l'année, ce que vous devez avoir, ce que vous devez perdre. C'est dans cette nuit que Allah redécide une décision finale pour nous. Et si ça se trouve que pendant cette nuit, vous êtes en train de veiller, vous voyez que la décision que Allah prendra pour vous serait toujours favorable à votre égard. Mes chers frères en islam, certainement, Allah subhanahu wa ta'ala pardonne, il gratifie, il pardonne à tous ceux qui auront la chance de veiller pendant cette nuit. Or, cette nuit n'a pas une date précise. C'est pendant la dernière décade selon les hadiths du prophète sallallahu alayhi wa sallam. Alors donc, nous devons veiller pendant la dernière décade tout entière, sans négligence, sans paresse. Évitons de dormir, évitons de laisser les nuits passer. Mes chers frères en islam, à la fin, ce que nous aurons à dire, c'est que c'est dans la dernière décade également que le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam a l'habitude d'observer la retraite spirituelle que nous appelons al-i'tikaf. Al-i'tikaf, c'est une sunna qui est malheureusement négligée par beaucoup de musulmans aujourd'hui et qui permet à l'homme d'obtenir le pardon de Allah. Il s'agit de quitter sa maison pour venir demeurer dans une mosquée, tout simplement pour prier Allah, lire le Saint-Coran et faire les zikrs et les doigts. Mes chers frères en islam, après la mort du prophète sallam, toutes ces femmes ont observé la retraite spirituelle jusqu'à la fin de leur jour. Mes chers frères en islam, voilà un peu ce qui nous attend, s'il plaît à Dieu, et si Allah nous prête, lui, jusqu'à ce moment. Redoublons donc d'efforts, car nous avons beaucoup à demander auprès de Allah. Nous avons beaucoup de problèmes, et c'est le moment opportun pour que nous puissions soumettre tous nos problèmes à Allah. Et il est capable, comme nous le savons tous, de nous soutenir et de soulager nos peines, de nous donner des solutions pour les problèmes que nous avons. Mes chers frères en islam, le Saint-Coran, effectivement, c'est le moment qu'il faut encore renouer avec la lecture du Saint-Coran. C'est également le moment où il faut faire encore plus d'aumônes, donner de la nourriture aux pauvres. Faites des gestes de bienfaisance envers vos frères qui n'ont pas les moyens. Ce sont des gestes méritoires. Ce sont des gestes qui vous feront gagner votre Ramadan de cette année. Comme vous avez déjà commencé depuis le début du mois de Ramadan, continuez, ne relâchez pas. Ceux qui ont déjà commencé doivent continuer. Ceux qui ne l'ont pas encore fait, que Allah subhanahu wa ta'ala les donne le moyen de faire. Allah nous dit dans le Saint-Coran, Inna allazina yatluna kitab Allah. Ceux qui lisent le Saint-Coran, le livre de Allah. Wa aqamus salat. Ils font des prières, que ce soit nocturnes ou les prières de jour. Ils le font beaucoup plus. Wa anfaqu mimma razaqnahum.
et il donne de ce que nous l'avions donné comme richesse. Il donne aux pauvres, sirran wa alaniyatin, en secret ou en public. Yarjuna tijaratan lan tabur. Certainement, ils vont gagner, ils vont avoir beaucoup de bénéfices dans le commerce qu'ils sont en train de faire avec leur Seigneur. Et Allah subhanahu wa ta'ala accepte tous nos jeûnes du mois de Ramadan et que Allah accepte également la dernière décade que nous allons très bientôt observer, Inch'Allah. Muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya. Allah mai girma da ɗaukaka, muna yi masa godiya da yawan baiwa wanda ya yi mana. Ga baiwa na musulunci, ga baiwa na sunna, ga kyauta na Ƙur'ani, ga babban kyauta na Ramadan. A cikin Ramadan kuma ga babban kyauta na Lailatul Qadr. Muna wa Allah godiya domin mun sani in muna gode masa ya yi mana ƙari, Allah ya ƙara mana alherinsa. Mun shaida Allah shi kaɗai ne abin bauta da gaskiya, bai da abokin tarayya. Mun shaida shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne, manzon Allah ne. Allah ya aiko shi ya nuna mana addini da ibada. Yaya za mu yi Ramadana? Idan goma na ƙarshe ya zo, yaya za mu yi? Ya koya mana, ya nuna mana. Tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, tabbata akan iyalansa, abokansa, da duka waɗanda suke rike da sunnansa har tashin kiyama. ‘Yan uwa musulmai, mu ji tsoron Allah, mu kasance masu tsoron Allah, musamman wannan lokaci wanda muke lura muke gani tsoron Allahnmu ya yi ƙaranci. Mu ƙara tsoron Allah, ba don komai ba, saboda ranar nan da take zuwa take jiranmu, ranar tashin kiyama. Idan mutum ya sake bai nemi guzuri da tsoron Allah ba, har wannan ranar ta zo ta riske shi, ya yi babban nadama. Ya Allah, muna roƙonka ka sa guzurinmu ya kasance tsoronka ranar tashin kiyama. Ya ku ‘yan uwa musulmai, a hankali Ramadana na wucewa ke. Kusan mun raba Ramadana kusan rabi. Nan da wasu kwanaki ‘yan kaɗan za mu shiga goma na ƙarshe na watan Ramadan. Kafin a ce ranar Alhamis, shi kenan goma na ƙarshe ya shigo. Allah ka sa muna cikin masu yawancin rai da kuma lafiya. Goma na ƙarshe na watan Ramadana, shi kuma wani daraja ne wanda kuma ya fi 20 na farko na watan Ramadan. Yana da wani daraja ne na musamman, domin haka Allah ya daraja wani abu akan wani abu, ko a cikin mutane Allah ya daraja wani ne akan wani. To haka a cikin watanni Allah ya daraja watan Ramadan akan sauran watanni. A cikin Ramadan kuma sai ya daraja kwanaki 10 a cikin watan Ramadan. A cikin kwanaki 10 kuma sai aka samu wani dare guda ɗaya tak, Lailatul Qadr, wanda darajarsa ya fi watanni 1000. Ya ku ‘yan uwa musulmai, wayannan kwanaki 10 na ƙarshe na watan Ramadana suna da falala, suna da daraja, suna da riba, suna da amfani. Bai kamata ba a ce musulmi a matsayinsa na musulmi wanda ya san darajar addininsa, ya san darajar Ramadana, ya yi sakaci. Wato kwanaki 10 nan na ƙarshe na watan Ramadana ya daidaita su da kwanaki 20 na farko. A'a, don ba haka annabi yake yi ba. Ummul mu'minina, uwarmu gaba ɗaya, Aisha radiyallahu anha, take cewa idan 10 na ƙarshe ya zo, annabi sallallahu alaihi wasallam yana ƙara himma ne, yana ƙara himma fiye da yanda yake himma a kwana 20 na farko. Ta ce wa'annan kwanaki 10 suka shigo, wato annabi yana ɗaure damtse, yana ƙimsawa ne sosai, sai ya rayar da darurukan nan duka, sa'an nan ya tayar da iyalansa dukansu, ya ce dukansu su tashi,
domin a raya dare. Maganar raya dare ne, a raya dare da Qur'ani, ba a raya dare da fira ko zaman fada, a'a a zo masallatayya a raya dare, a yi ibada, a yi addu'a. Wannan abin da muka sani kenan a cikin sunna na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wayannan kwanaki dare darajansu yana da yawa. Da farko, wato a cikin wayannan kwanaki 10 na ƙarshe, Allah madaukakin sarki ya saukar da Qur'ani, inna anzalnahu fi lailatul qadr. A cikin kwanaki 10 na ƙarshe, a cikin daren lailatul qadr aka saukar da Qur'ani a haɗe, a dunkule gaba ɗaya. Kaga wayannan suna da daraja kenan. Me yasa ba saukar da Qur'ani a cikin wani wata ba sai Ramadan? Me yasa ba saukar da Qur'ani gaba ɗaya a wata rana ba sai cikin lailatul qadri? Lailatul qadri kuma cikin kwanaki 10. Kaga babu sakaci a gare ka, ni da kai ba mu da sakaci kenan. Abu na biyu, Allah madaukakin sarki ya siffanta lailatul qadri da cewa lailatul qadri khairun min alf shahr, ya fi alkhairi da watanni 1000. Sai wani da wani zai rayu shekaru 1000, amma cikin dare ɗaya ka samu lada na aiki kamar wanda ya yi watanni 1000 yana ibada. Watanni 1000 kamar wurin shekaru wurin 40 ko 50 kenan. Ya kai ɗan uwa musulmi. Allah madaukakin sarki na uku ya ce wannan dare fa dare ce mai albarka ba. Albarkan Allah kuwa yanzu haka shi muke ci. Albarkan Allah ne. To ya ce zai ƙara albarka a cikin wannan dare ce mai albarka. To ina kake ana raba albarka, kai ko kana kwanci kana bacci. Allah ya ce inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, mun saukar da Qur'ani ne a cikin dare mai albarka. Na hudu, ƴan uwa musulmi, mala'iku gaba ɗayansu kaf suna saukowa ne a cikin dare, ba bari ko ɗaya a sama, dukkansu suna saukowa tare da su shugabansu mala'ika Jibril. Me suke zuwa su yi? Addu'a mana, suna yi muku addu'a, Allah ya muku gafara, Allah ya muku rahama, Allah ya jin kanku. An dai kuna ina, kuna nan kuna bautan Allah a cikin wannan dare. Na biyar, Allah madaukakin sarki ya siffanta wannan dare da cewa aminci ce. Aminci, salamun iya hatta matla'il fajr. Wannan dare na cikin salama, cikin aminci da kwanciyar hankali daga Allah har alfijiri ya bullo. Malumma suka ce wannan aminci shine kuna nan cikin tsaro na Allah da kula na Allah da karban addu'o'in da kuka daga zuwa ga Allah. Shedan kuma bai da iko ya cutar da ku ko ya yi muku wani abu. Allah ka sa muna da rabo a wannan dare. Allah madaukakin sarki na shi da kuma yace fiha yufraku kullu amrin hakim. Wanda shine babban magana. Wai a cikin wannan daren ake rarraba dukkan al'amari da hikimar Ubangiji Allah madaukakin sarki. Ma'ana Allah rama ya riga ya tsara kowa abinda zai yi, abinda zai same shi, ko na alkhairi ko na sharri don rayuwarsa. Amma in aka zo cikin daren Lailatul Qadri, sai Allah ya sake dubawa abinda aka rubuta mana kowane ɗaya daga cikin mu. A'a, kwanakin da aka ɗiba maka za ka yi a rayuwanka ne za a ƙara maka. A'a, arzikinka da aka ɗiba maka ne za a ƙara maka. A'a, menene za a ƙara maka, za a baka, za a yi maka, wanda da can ba haka ka tsara ba. Amma ƙoƙarinka da himmanka da kuma raya wannan dare, gashi nan kuma irin abin da za a baka. Ashe ka gani ba ƙaramin abu ba ne. Ubangijin Allah ka sa abin da za a rubuta mana a cikin wannan daren ya zama mana alkhairi gaba ɗaya. Ya ku ƴan uwa musulmai, na bakwai wanda ya raya Lailatul Qadri ya samu dacewa, to dukkan zunubansa da ya gabata Allah yana gafarta masa. In dai ya raya ta imanin wa hisaban, da imani da kuma neman biya daga Allah madaukakin sarki. Yan uwa musulmi, a ƙarshen hudubar mu akwai abin da sunna ce babba amma mutane ba su damu da shi ba, shine itikafi. Itikafi mutum ya bar gidansa ya zo masallaci kwanaki 10 na ƙarshen nan, yana nan ne musamman sai ibada, sai addu'a, sai karatun Qur'ani.
sai ibada, sai addu'a, sai karatun Qur'ani, ya nisa daga duniya da lamarin duniya gaba ɗaya. Wannan ladansa yana da yawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam duk rayuwarsa ya kasance yana yin itikafi. Bayan ya rasu, matansa haka suka ta yin itikafi su ma har suka bar duniya. Saboda haka sunna ce wadda take da matukar muhimmanci, wanda Allah ya bashi iko ya raya ta, yana tare da dimbin lada. ‘Yan uwa musulmi, a ƙarshe muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Ibadanku ku ƙara himma, taimako da kuke bayarwa ku ƙara himma, sadaka da kuke bayarwa ku ƙara bayarwa, abinci da kuke bayarwa ku ci gaba da bayarwa, Qur'ani da kuke karantawa a ci gaba da shi, sadakoki a ci gaba da shi, nafiloli a ci gaba da kai, duk wani aikin alkhairi da ka sani ka ƙara himma a cikin wannan lokaci. Allah yana ce da mu, lalle waɗanda suke karanta littafin Allah alqur'ani, sa'annan suna tsayar da salloli farilla ko nafila ko tahajjudi, sa'annan suke ciyarwa daga arzikin da ni Allah na ba su a bayyane ko a ɓoye. Abu uku kenan, ga karatun Qur'ani, ga sallah, ga ciyarwa. Allah ya ce waɗanda suke yin haka yarjuna tijaratan lan tabur, suna neman kasuwanci da Allah ne, kasuwanci da Allah kuma babu hasara a ciki. Allah madaukakin sarki ya sa muna cikin wanda za mu yi wannan kasuwanci mai riba da Allah. Allah madaukakin sarki ya ce li yuwaffiyahum ujurahum, ya cika mana ladanmu, wa yazidahum min fadlihi, ya ƙara mana daga fadalansa. Innahu, lalle Allah gafurun mai gafara ne, shakurun mai godiya ne. Muna roƙo Allah madaukakin sarki ya sa mun dace. Allah ya ba mu rabo na Ramadana na wannan shekara. Ya Allah, muna roƙonka laifin da muka yi, kurakuran da muka yi cikin wannan wata da baya kuma Allah ka yafe mana. Allah ka ji tausayin mu, Allah ka gafarta mana, Allah ka yi mana rahama. Ka yi alkawari cikin wannan watan ga gafaranka ga rahamanka, za ka yantar da wayansu bayi ka kai su aljanna. Allah ka samu cikin su. Ya Allah, muna roƙonka mara lafiyanmu Allah ka ba su lafiya. Bayan uwayenmu sun rasu a cikin wannan wata na Ramadana, an fara da su amma ba za su samu goma na ƙarshe ba. Mu ma ba mu sani ba. Ya Allah, ka sa mu cikin wa'in za su samu goma na ƙarshe. Allah ka ba mu abin da za mu ci mu sha mu karkare wannan azumi. Ya Allah, muna roƙonka ka rufa mana asiri. Magabatanmu duka Allah ka yi masu gafara. Ya Allah, muna roƙonka kwanciyar hankali da zaman lafiya a duniya. Ƙasashenmu da maƙwabtanmu wanda suke fama da 'yan ta'adda, barayi, masu garkuwa da mutane, masu sata, ga sunan dai sun hana 'yan uwayenmu saƙaf, sun hana su natsuwa su bauta maka Allah. Mun barka da wannan 'yan ta'adda, ka yi maganin su ya Allah. Allah ka hallakar da su, Allah ka wargaza su, Allah ka tona asirinsu da su da waɗanda suke taimakonsu. Allah ka kunyatar da su tun daga nan duniya har lahira. In a cikinsu akwai masu shari'a, Allah ka shiryar da su. Ya Allah, muna roƙonka duniya gaba ɗaya inda ake yaƙi, ake kashe musulmi, Allah ka tsayar da shi, ka tabbatar da zaman lafiya ko ina a duniya. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. اللهم ربنا أعز الإسلام والمسلمين، اللهم انصر من نصر الدين، اللهم دمر أعداء الدين، اللهم أذل الشرك والمشركين، اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك واغننا بفضلك عمن سواك. اللهم احسن عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره. اللهم اعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد
كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.